alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, da muke kawo muku duk wasu ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan ka san kai registration na Africa Gold kuma ka sai code, sannan ka zo ka fara mining da komai da komai, to ka sani cewa akwai tax da ake yi wanda zaka dinga ƙara samun kuɗi, ba wai daga mining ɗin kaɗai zaka tsaya ba. Kamar alal misali, idan a ce bayan kayi komai da komai ka zo ka fara mining, so zaka taɓa wannan wurin a nan ɗin nan. Idan ka taɓa shi kamar haka, za ka ga akwai abubuwa da yawa. Nan wurin da inda zaka rinka taɓa mining ɗinka ne, ya danganci wane package ka siya. Idan ka siya package na 3,000 ne, ko na 5,000 ko na 10,000, to ni dai ina amfani da package na 10,000, sannan duk after 24 hours nake taɓa mining ɗina. To kai kuma ya danganci na nawa ka siya. In ka siya kai na 5,000 ko na 3,000, to sai ka rinka tsayawa ka ga shin a yaushe ne yake tsayawa kenan. Kaga daga nan zaka iya gane ga yanda zaka rinka tabawa. So bayan nan wurin kuma, nan wurin referral ne, nan wurin share and earn, wanda wannan wurin shine in nake so muku bayani, wanda gaskiya idan ka san cewa ba referral zaka yi ba, ko kuma ka san cewa kai ko ma dai me zaka yi, wannan yana da matukar amfani. Dole ne sai ka rinka yin shi ko da yaushe. Da farko abin da kai shine zaka zo ka taba wannan wurin inda ka ga haka. Idan ka taba shi haka, za ka ga wani wuri an rubuta trending post, gashi nan. To wannan trending post din dole ne ana so kullum sai ka yi sharing din shi a Facebook. Idan ma baka da Facebook, za ka iya ka bude Facebook. Idan ma baka so ka rinka sawa a asalin Facebook ɗinka, so kaga za ka iya ka bude wani sabon Facebook, wanda daga wannan Facebook din sai ka rinka amfani da shi. Kawai kana wannan sharing din ne saboda compulsory ne wannan sharing din. Idan baka wannan sharing din, ka zo cire kuɗinka, za su duba details ɗinka su gani. So idan suka ga cewa baka sharing a Facebook, ba za ka cire kuɗinka ba. Abin da nake so ku fahimta kenan. Dole kullun sai ka rinka wannan share din a Facebook, amma idan sun sanya post din, saboda akwai post da suke sawa, za ka rinka zuwa ka rinka dubawa. Idan kaga sun sanya, sai ka ɗauka kai sharing a Facebook da sauran dan haka, ko Telegram. A dai Facebook din shine ya zama dole, amma a Telegram ko sauran wasu wuri, wannan ya dangance ka. In kana so ka ƙara samun kuɗi, za ka iya kai. So yanzu zan shiga wurin ku ga yanda ake yi da kuma duka yanda ake komai da komai. Za ka taɓa wurin kamar haka, trending post. Idan ka taba, zaka dan zo nan ƙasa, zaka gani ga sunan irin dai shi ma wannan zai ma jawo maka ma mutane su zo su ƙara yin amfani da referral code ɗinka. In kuka lura nan, za ku ga shi nan date, wannan na jiya ne, 8 November. So ban yi sharing ba, ina so dan in gwada mutane yanda abin yake gaba ɗaya. So in ka tashi kawai wannan, zaka zo ka duba ka gani duka ga sunan wurin. Wannan ga shi nan 4 ga wata, sai ka taho. Wannan ga shi nan 2 ga wata, sai ka taho. To duka ga sunan. So duka wa'annan zaka iya kai sharing ɗinsu. In yau a ce yau ka fara, za ka iya ka ci gaba da sharing ɗinsu gaba ɗayansu duka, haka zo na ƙarshe. Shikenan sai kuma ka jira gobe in an sanya. Kawai dai kullum ka rinka kallon wannan wurin. In ka kalla, za ka ga shin an sanya nan ranan ko ba a sa ba. So yanzu in kana so kai sharing, ya za ka yi? Kai tsaye za ka zo kawai nan, sai ka taɓa wannan wurin inda ka rubuta read more. In ka taɓa shi kamar haka, da ka taɓa shi kamar haka, za ka bar shi ya buɗe. So da ya buɗe, da zaran nan kawai za ka zo nan ƙasa. In ka zo nan ƙasa, za ka ga cewa ga abubuwan sharing nan, ga Facebook, ga WhatsApp, ga Telegram. To wannan na Facebook din, da kake gani, shi ya zama dole sai ka rinka sharing a Facebook. Zaka iya ka bude wani Facebook daban wanda dai zaka zo kai hada shi nan, amma haka sani dole sai ka rinka sharing a Facebook. Idan baka sharing a Facebook, ka zo zaka yi withdrawal ranar da ake bude withdrawal, suka duba suka verify suka ga cewa baka sharing a Facebook, to ba za su bari ka cire kuɗin ka ba. Dan haka ka san ka sanya kuɗin ka, to ka tabbatar da kana sharing a Facebook. Sannan kuma sai ka zo, in kana so zaka iya kai kuma a WhatsApp, sannan kuma a Telegram. Wannan duk daga kai ne, amma dai ni dai na gaya muku dai, in dai kana so dole sai ka yi sharing a Facebook. Dole ne kullum sai ka rinka duba idan an sanya post din, ka zo kai sharing a Facebook. Idan kuma sabon yi ne kai, kamar ni ma yanda nake yanzu sabo, so zaka zo duka wa'anda aka ga an sanya, ka zo kai sharing din su, har ya kasance ka zo daidai da na ranar da kake. So abin da nake so in gaya muku kenan. So yanzu in kana so ka sa Facebook ɗinka, kawai zaka zo ka taɓa wannan wurin. In ka taɓa shi nan wurin kamar wurin share ta Facebook, so in ka taɓa shi, za mu ɗan jira, kun ga ya kawo ka nan wurin. To sai ka zo ka sanya Facebook details ɗinka nan. Nan ka sa username ɗinka na Facebook, nan ka sanya password ɗinka, kawai sai ka danna login. Da ka danna login, kawai zai kawo maka wurin da za ka yi share ɗin, sai ka yi sharing. So gobe idan ka zo za ka yi, ba sai ka sanya wanda details ɗin ba, sun riga sun zanna kenan. Kawai da ka danna share, za ka ga cewa kamar cikin seconds ya yi sharing. Shikenan in kana so ka ƙara yi ta Facebook, in kana so ka ƙara yi ta WhatsApp, ko kuma so bayan ka tabbatar da cewa ka haɗa Facebook ɗinka, so in dai ka zo za ka yi sharing a Facebook, kana zuwa nan ka taɓa nan haka. So kun gani kawai ya kawo ka direct ko. So abinda kawai za ka zo nan, sai ka zo ka taɓa nan wurin first,
sannan ka tabbatar da anan ne ka sanya a newsfeed a kamar irin timeline ɗinka kenan. Sannan kuma nan wurin ɗin nan ka maida shi ba friends ba, kawai public. Kamar haka za ka taɓa shi, in ka taɓa shi zai kawo maka details. In ya kawo details kun gani gashi nan public, ya kasance public, saboda idan ba public yake ba su ba za su iya gani ba idan suka zo suna binciken su. To haka kawai za ka yi. Dole kullum in dai an sanya wannan trend post din to sai ka yi sharing din shi a Facebook. A Facebook shine dole. Bayan ka yi sharing a Facebook kuma za ka ga cewa duk in kai sharing ɗaya suna baka 500, duk sharing ɗaya suna baka 500. To kaga ba wai haka nan kake ba, a'a no, duk in kai sharing ɗaya za a baka 500, za a sa maka cikin wallet ɗinka, za ka gan shi wurin trend share. So abin da nake so in ga muku kenan, in dai kaga kai registration ɗin to ka tabbatar da dole kullum sai ka yi wannan a Facebook. So da ka tashi kawai za ka danna post ne, gashi nan za ka danna post kamar haka. Gashi nan please close this tab to continue. To yanzu shi kenan, kawai za ka ga cewa ka yi sharing ɗinka a Facebook. So haka ake yi. In kana so ka yi a WhatsApp za ka taɓa nan WhatsApp, zai kai ka shi ma WhatsApp. In kana so ka yi a Telegram shi ma za ka taɓa Telegram, kuma zai kai ka Telegram. So duka wanda kake so ka yi, amma dai dole a WhatsApp, Facebook dole ne shi. So a nan ne ƙarshen wannan bidiyon tamu. Wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora.